mutumin nan ya protect da kana bura uwa baro. wallahi muna nan muna yi da ina cikin yawa. wai kwanakin ba me faru da kai ne Yan Boko Haram muka je kamuwa. haba Wai baka san na sa shekaru ya musu ya aje kayan yanki ba. haba Shi kaufa kai ba da ja mun da kai da ja jiya ma zaki da je na kamu ina nan a bankara ake. Gaskiya kai bura uwa. Kai karamin nan da kai kike wannan bara uban Bura uwa. sai ka ja mu bace ba. Ya mutu Na bara. Ya hakuri. lafiya ne lafiya ne dafin dai dan karami da aikin manya Da ba fitsari gurin ne wanda da zan sa a kwashe min shi a je a yi amma bari na je ne da kaina. mai ka bari mun kwashi maka shi mun Ta kwashe shi zan yi amma Kira To lafiya. lafiya Kai ba ka tsoron muciji a ciki. ni da nake kama da zaki nake ni fa wanda ya kaki dinatin duniya sai da zuwa gaishe ni ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya tsare. A shiga lafiya. ya ta nan Mai ƙarya yake ba mai dawar gaske ba ne ba. Wallahi duk ƙarya ce ɗan yaro da shi a ce ya fara. yawon nawa yake yaushe fara kai baki da yaron maganganu ne Wallahi ƙarya yake. amma dai kwato A gwada shi ne. Akai, miciji, ba maciji ba ne.